To bari mu soma da jaridar La Rue de l'Histoire wadda ta bugo labarin taron manema labarai wanda ministoci guda biyu cewa da ministan cikin gida da minista kakakin gwamnati da babban alkali mai zargi suka jagoranta a farkon wannan mako wato domin ba da haske akan sha'anin kamun miyagun kwayoyi waɗanda 'yan safara ke neman ƙetarawa da su a ƙasar Niger. Jaridar ta ce a gurin taron manema labaran a cewar minista kakakin gwamnati Abdulkadir Tijani wato tun daman gwamnatin ƙasar Niger na ta yin nashi jan ƙoƙarin aiki na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amarin na safarar miyagun kwayoyi musamman ma na ganin irin ƙoƙarin aikin da hukumar Okritis ta 'yan sanda masu yaƙi da al'amuran safara da samogalkin miyagun kwayoyi a Niger suke ta yi dare da rana. Ta ce a gurin taron manema labaran bayanin da ministocin suka bada ya nuna cewa daga shekarar 2015 zuwa ranar 3 ga watan janvier wannan da muke cikinsa ga dai irin kokarin da ita hukumar ta Okritis ta yi wato a tsawon wannan lokaci mutanen da hukuma ta kama akan sha'anin safarar miyagun kwayoyin a Niger an kama maza har mutum 15,709 mata 337 sannan jimillar kuɗaɗe na tarin miyagun kwayoyin da hukumar ta kama a cikin wannan lokacin kuɗin kwayoyin sun kai sefa miliyar 93 da miliyan 643 da jika 473 da 'yan tammaye. Jarida ta ce yau a cikin wannan wa'adin lokacin na shekaru 6 hukumar ta Okritis ta jan namijin kokarin aiki da fafatuka ta ganin an kawar da miyagun manufohin waɗannan 'yan safarar miyagun kwayoyi waɗanda daman kasan miyagun kwayoyin samogalkinsu ne ake a ɗauko su daga waɗansu ƙasashen a nemi ƙetarawa da su a Nijar zuwa waɗansu ƙasashen. To ita wannan hukuma a Nijar Okritis ƙwararra ce ta ja tankiya a koda yaushe dare ko yana a shirye take ta ba da misali na ƙoƙarin aiki ta fa zama abin koyi ba da misali ga dai irin abin da ya shafi gabatar da aiki na gari ƙwarai a wannan fanni na yaƙi da samogalkin miyagun ƙwayoyi. Jarida ta ce wannan fa wata babbar alama ce da take bayyana ƙasar Nijar cewa ƙasar Nijar ta jajirce ta yi tsayin daka ta ɗaura ɗamara sosai na kawo matakan yaƙi da samogalkin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasa a cewar jaridar ta La Rue de l'Histoire. A yau kaga ai ana haka kuma al'amuran yawaitar rabuwar auren raki sai mu ƙara ƙamari suke ta yi a cikin babban birnin Yamai. Al'amarin mutuwar aure ya zama ruwan dare gama duniya a cikin birnin Yamai. Iko naka Allah. Samari da 'yan mata kaga abin kai wani lokacin fa in ga an ɗaura soyayyar nan kai ka ce kamar da gaske ka ji wani wurin ka ji saurayi da budurwa ana faɗin baby in ba ke ba sai rijiya baby raina my love ba rabin raina my love rabin raina sai kai rabin raina in ba da ke ba duniya lumhashi na baya da rayuwa ta alal in babu ke a duniya a garin da babu ladi ya wace beneze in babu ke a raye zuciyata ta fashe kai ka ji waɗannan hana cikin irin tarin kalaman soyayya waɗanda kake ji a waɗansu lokutan ana furtawa juna tsakanin samari da 'yan mata. To sai dai jaridar Le Colossian ta ce abin tashin hankalin abin mamaki a waɗannan lokuta al'amarin mutuwar auren ya yi kamari a Yamai. Jaridar ta ce a rahoto wanda ƙungiyar AEN ƙungiyar addinin musulunci ta ƙasa ta bada a cikin jaridar a shekarar 2021 annoba ta mutuwar auren raki ta yi bake-bake a cikin birnin Yamai abin kai dai ba daɗin ji. Yau ga lissahin da aka bada irin tarin dai ƙararraki waɗanda na aure tsakanin miji da mata an kai kuka wannan ya kai ƙara a Association Islamic ga lissahin da aka yi ƙararraki ɗaya bayan ɗaya har 16,000 aka samu a Association Islamic Yamai. A ciki aka samu mutuwar auren raki aure ɗaya har 3,800 ya mutu a Yamai an dai mulvanta wai banda matara auren da ya mutu a tsawon duk wannan lokacin a kotun shari'a da kuma waɗanda suka mutu a cikin gidaje. Ta ce to me ya faru ne har aka samu wannan tarin mutuwar auren rakin a cikin birnin Yamai. Ta ce akwai matsala kuma ba kaɗan ba a ƙwarai kau. Ya wani lokacin mallam in ka yi nazari ka bincike al'amarin sai ka ga dai rayuwar zama auren da yi ne ake ta yi ya ce gashi nan ana ta samun tarin auren raki nan kashi an ce mariage in ka bi wata hanya a Yamai musamman ma a lokacin hutun ɗaliban makaranta nan ka garin can jeri ana aure ne ka yi kwana aure ka sha wata kwanan ma aure amma abin mamaki sai a ga cewa gashi nan auren bai jimawa wani in ya jima sati ɗaya wani wata wani kuma da kai yayi shekara dalilai kuma na mutuwar auren sun taru kama daga rashin tarbiyya rashin hankuri ƙarya
ƙaryace-ƙaryace cikin aure, dogon guri da kwaɗayi. Akan samu iyaye waɗanda kwata-kwata sun yi marhabus da abin da ya shafi ba ɗiya tarbiyya ta su san mahimmancin zamantakewar rayuwar aure, maimakon a mai da hankali ga abin da ya shafi jan hankalin amarya da ango don su san mahimmanci da zama hankuri na rayuwar aure. A'a, wani lokacin iyaye sun yi mai da hankali ga abin da ya shafi yadda za a shirya bikin auren na ini guda. Dinki nan haka a dinka kwamfule ɗaya har 7, 8, 4, 6 uniform a yi wannan, in ba a kawo wancan ba sai an ka to auren an ce an kawo mata sadaki. Aikin me yake ministar shike garamar shi a yan kasuwa ne, to yayi shi na maka ne ba bincike, duk ba a bincika a ga ina za a kai ɗiya, waye angon, menene za a zama auren, zama hankuli, zama ibada, duk wannan babu. A'a, me zai hana a ce ana samun irin mutuwar aurarakin nan? Ba wai a birni mai kaɗai ba, a cikin sauran birane ma ana samun irin wannan tashin hankalin. Malam kawai sai dai a da'a a nan. Yayin da a nan haka jaridar larude lissuwar ta ce ga alama hukumar zaɓe mai zaman kanta seni tana cikin shirye-shiryen gabatar da aikin ƙididdiga, rajista, ɗaukar sunayen al'ummar ƙasar Niger waɗanda ke zaune a ƙasashen waje, diaspora. Jaridar ta ce nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne ake maganar cewa hukumar ta zaɓe mai zaman kanta seni za ta aika wakilanta ma'aikatan rajista domin su yi aikin ɗaukar sunayen al'ummar ƙasar Niger da ke zaune a ƙasashen waje. Jaridar ta ce tuni dai ayyukan da suka rataya a wuyan jakadu na ƙasar Niger a waje kusan komai ya kammalu. Tahiyar wakilan hukumar zaben ne kawai ake jira a cikin waɗannan ƙasashe. Ta ce a cewar ɗaya daga cikin wakilan hukumar ta seni, inda ma ba dan da ita wannan annoba coronavirus ta yi sabuwar mamaya a waɗannan lokutan, musamman ma a Amerika da Turai, da tuni aikin gama ya gama, cutar corona ta hana. Jarida ta ce hukumar ta seni tana buƙatar ganin an kammala wannan aikin ƙididdiga na 'yan Nijar a waje domin ta fuskanci shirye-shiryen zaben 'yan majalisar dokoki guda 5, wato kujeru guda 5 da suka yi kingi na diaspora. Ta ce wannan aikin ƙididdiga a cikin ƙasashe guda 15 ne na waje za a yi shi, cewa da ƙasashe 12 na Afirka, sauran ƙasashe guda 3 na cikin sauran nahiyoyi, sai a cikin ƙasa wadda akalla akan samu al'ummar ƙasar Nijar masu shekarun zaɓe mutum 50 a ciki, sannan ne za a damawa da ƙasar, a cewar jaridar ta larude listuwar. Kayo kaga ainihin haka jaridar Le Harrison hoton kwakwayo ta bugo akan shafinta na farko na wani interview hira wadda 'yan jarida suka yi da shugaba Muhammad Usman. Jaridar ta ce a fitowar sanarwa ta gungun kawancen jam'iyyun siyasa na adawa CAP 2021, sanarwar ranar 8 ga watan janvier wannan da muke cikinsa, to ga alama kogo ya juya da mujiya, musamman ma ga abin da ya shafi wani furucin kalami wanda ya bayyana a cikin wannan sanarwa ta 'yan adawa. A ga hoton kwaikwayon dan jarida guda sai ya ce wa Muhammad Usman, misali president, mun ji a cikin sanarwa wadda kuka fiddo ta ranar 8 ga watan janvier kun yi maganar shekaru 11 na mulkin Isuhu Muhammadu. Sai Muhammad Usman ya amsa da cewa, ya ce kwarai kau, saboda mu a wurinmu har yanzu fa Isuhu Muhammadu ne ke jagorancin ƙasa. Sai bishiya cewa da jaridar da ɗan mai kuranta da hannu sai ta cewa Muhammad Usman kin president, kenan kana nihin a shekarar 2016 ba ka cikin zagaye na biyu, yau kenan menene kake yi a kotun shari'a ta sai da yawo? Ba amsa a jaridar ta Le Harrison. Sharhin jaridun kenan daga nan sashi